Babe, yan. Lafiya kallo ya kake? Lafiya lau. Babe na ga sai wani fresh kike yi ne wallahi. Sai da ma kwana biyu baka zuwa? Bana zuwa. Mana. To shine sai a ce an manta da ni dan bana zuwa. Ai in bana zuwa ina kira a waya. Ba shikenan ba? Hakan bai yi ba. Bai ba? Sai na zo an gani? To ai yanzu gani. Ba ni labari. Ba labari. Babu ko daya? Babe kenan. Wai kin san menene kuwa? Jiya fa kasa bacci ne. Allah? Allah babe. Kuma tunanin ki kawai nake ta faman yi a zuciya na. Ya yi kyau to. Amma ke ma kina jin haka? Ina ji. Kai. Wallahi. Yauwa babe. Ya sa ba yaudara na ake ba. Yauwa babe an ce min in baka wannan drink ɗin ka sha. Me wannan na ga ruwa ne kuma kina gaya min drinks? A'a ba ruwa bane drink ne mana mai daɗi wallahi na musamman na karɓo shi. Karɓo shi? Mana. Kai. Babe. Na'am. Ni dai ina son ki amma duk wa'annan abubuwan da zaki rinka bani ba ki bari wata rana za a bani zan sha kuma amma gaskiya yanzu wallahi wani abu kika sa a ciki. Idan har baka sha ba gaskiya ni sai na fushi da kai yau din nan. Ta. Babe, ai ba za a yi haka ba. Kawai dai karɓa ka sha. Ai ai fushin nan ba. Karɓa ka sha. Amma kuma na gan shi fari. Haka dai A drinks kuma fari? Mana akwai dami. Ba ko stika a jiki. Wannan karɓa kawai kai dai. Ni fa babe ba wai yadda bane da ban yi da ke ba. Ni dai kawai abin ne ni na gan shi gashi nan kai na. Haba mana babe kai wuce na ga lafiyayyen drink ka karɓa ka sha mana. Kin san me? Ina jin firar nan tamu ta zo ƙarshe. Kai. To ina zuwa. Me zaki? Hello malam. Ya ƙi shafa amma bari idan ya tashi zan zuba a gurin zaman shi. To shi kenan. To ba damuwa. Qur'ani ba zan tashi ba. Ba za ka tashi ba? Alkur'an ba zan tashi ba. Ya kamata. Ai ni na rantsi da Allah na san da biyu ma wannan abin yake. Wallahi da biyu yake. Ai wallahi ba wani babe. Wallahi ba zan tashi ba. Ka tashi ka tafi gida. Ke na rantsi da Allah ba zan tashi ba. Ka tashi kawai ka tafi gida. Tashi ka mu tafi tare. A'a. Wallahi sai dai ki tashi mu tafi tare. A'a wallahi a nan ka zo ka same ni kuma tuntuni nake ta jiran ka. To kuma in na tashi ina jin kina ce ma malam in na tashi taki zuba dan Allah me shi kan me haka dan Allah. Kin san dai ina son ki ba sai kin samu wani abu ba. To a'a kamar ya kawai dai a gurin zaman ka zan saka. Ai kuma kai in kika sa a gurin zama na me zai faru? Ba abin da zai faru. Alkur'an da abin da zai faru. Wallahi ba abin da zai To faru. tashi mu tafi. Kamar ya. Tashi mu tafi. Alkur'an sai dai mu tafi tare. Alkur'an sai dai mu Mu tafi ya. wallahi mu tafi. Gaskiya ya kamata a ce ka bari to in dan zuba mana. Alkur'an ba zai yiwu ba. Ka bari kawai in zuba. Wallahi ba zai yiwu ba. Haba mana babe me haka? Me haka? Me haka wani kake abu sai ka ce ba fitacce ba. Ka tashi mu tafi mana. Alkur'an ba zan tashi ba. Ka tashi. Wallahi ba zan tashi Ba ba. za ka tashi ba? Wallahi ba zan tashi. Tashi.